Jihar Bauchi na daga cikin jihohi 36 da suka samar da tarayyar Najeriya. Dangane da yawan al'umma kuwa, hasashe da aka yi a shekarar 2022 ya nuna cewa jihar Bauchi na da mutane akalla miliyan 8,300,800. Jihar Bauchi tana da faɗin ƙasa murabba'in 65,893. Babu shakka, jihar Bauchi tana da ɗimbin albarkatun ƙasa, kuma ta yi suna a duniya a matsayin wurin yawon buɗe ido. Ba abin mamaki ba ne da ake kiranta da cibiyar yawon buɗe ido. Sai dai duk da ɗimbin ma'adanan ƙasa da na ɗan adam, jihar Bauchi har yanzu bata kai ga cimma burinta ba. Duk da cewa gwamnonin soja da na farar hula sun mulki jihar Bauchi a cikin shekara 43 da ta gabata. Sai dai babu wata gwamnatin da ta shuɗe da ta yi nasarar mayar da jihar kan turbar cin gashin kanta. Duk da irin wannan matsaloli, gwamna Bala Muhammad ya karɓi ragamar shugabancin jihar Bauchi a shekarar 2019, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba. Hasali ma gwamna Bala Muhammad ya yi gaggawar ɗaukar matakin aiwatar da tsarinsa na sake fasalin jihar Bauchi. Na sami ƙarfin gwiwa neman takarar kujerar gwamna a shekara ta 2019 domin yin aiki kamar yadda na yi a matakin tarayya, inda na samu basira da kwarewa bayan taimako mai yawa daga jihata da al'umma da dai sauransu. Ina da dukkan kwarewa da zan bada gudunmawa domin kawo ci gaba wa jihar, tunda ina da gogewa na musamman domin makaman aikin irin wadda na yi a birnin tarayya tana da takamaceceniya da na jihar. Na yi imani shugabancin jihar za ta yi na'am da gogewa irin nawa. Cikin 'yan shekarun nan da muka yi aiki da shi mai gidana, wato gwamna sanata Bala Abdulkadir Muhammad, a jihar Bauchi ta samu ci gaba masu yawa, waɗanda idan muka ce za mu ƙididdige su a yanzu lokaci ba zai ba mu ba. Na farko dai, shi waye sanata Bala Abdulkadir Muhammad? Ya kamata ka san daga ina shugaba ya zo, kuma meye ne tarihinsa da wani irin ƙwarewa ya zo. Shi dai na farko ɗan ƙasa ne. Ka san duk mutumin da aka ce maka kuma ɗan gari ne, yana da 'yan uwa da abokanai, to yana da kishin wannan gurin. Bayan haka ya yi aiki a gwamnatin tarayya har ya kai mataki na darekta, wanda wannan ya nuna masa kwarewa, ya ba shi kwarewa wajen gane aikin gwamnati. Bayan haka ya shiga siyasa, ya yi sanata, ya wakilci Bauchi ta Kudu, wanda hakanan ɗin ya sa ya san matsalolin jama'arsa. Bayan nan ya yi ministan birnin tarayya na Abuja na shekara 5, wanda kasafin kudin birnin tarayyan Abuja kawai ya fi na wasu jihohi kusan guda 4 ko 5 idan ka hada. Ma'ana ya kware tun ma kafin ya zo. Hakika, da gwamna Bala Muhammad ya kasance ɗan siyasar da bai san kamun ludayinsa ba, da tarin matsalolin da gwamnatin baya ta bari sun ƙara jefa jihar Bauchi cikin halin kakanikayi. Baya ga matsalolin lalacewar ababen more rayuwa a kowane fanni na zamantakewa da tattalin arzikin jihar, akwai kuma ɗimbin nauyin bashi da aka bar masa ya biya. Jimlar basussuka da bashin da gwamnatin da ta shuɗe ta bari sun kai naira biliyan 130. Duk da waɗannan ɗimbin matsaloli da ya gada, gwamna Bala Muhammad gwiwarsa ba ta yi sanyi ba. A maimakon haka, ya yi saurin dawowa da jihar Bauchi martabar da ta rasa,
Daga cikin abubuwan da ya fara bawa fifiko akwai samar da ababen more rayuwa na tattalin arziki da kuma gyara waɗanda suka lalace a sassa masu mahimmanci kamar kiwon lafiya, samar da ruwa, hanyoyi da farfaɗo da harkar ilimi. Gwamna Bala Muhammad ya kuma nuna damuwarsa kan yawan rashin aikin yi da talauci da ya mamaye jihar, a saboda haka ne ma hankalinsa ya karkata a wajen farfaɗo da waɗannan fannonin. A yau gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ya cika sama da shekara 3 a kan karagar mulki. A wannan lokaci gwamnan ya zama hantsi leƙa gidan kowa a jihar Bauchi cikin shekaru 3 da suka gabata, kuma ya tabbatar da cewa shi ba gwamnan je-ka-na-yi-ka ba ne. Irin yadda gwamnatinsa ke da salon tafiyar da manufofinta sun kasance abin ban sha'awa. A kowane lokaci sunan gwamnan na zama kanin labarai ta hanyar sabbin manufofi da shirye-shirye da kuma ayyukan da yake gudanarwa. Tun daga watan Mayun shekarar 2019 ya kasance yana haifar da ɗa mai ido ga jama'ar jihar. Tabbas, gwamna Bala Muhammad ya zama mai kawo sauyi, kuma jihar Bauchi da al'ummarta suna tunƙaho da shi a kowane lokaci. A cikin wannan shirin, za mu mayar da hankali ne kan nasarorin da aka samu wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa a ƙarƙashin gwamna Bala Abdulkadir Muhammad ta hanyar kafa kwamitin sanya ido da tantance irin ayyukan da aka gudanar a jihar Bauchi na BSPMEC. A lokacin yakin neman zaɓensa, gwamna Bala Muhammad ya fahimci irin lalacewar da kayayyakin more rayuwa a faɗin jihar suka yi. Saboda haka, ya ƙudiri aniyar aiwatar da manyan ayyukan samar da ci gaba. A saboda haka ne gwamna Bala Muhammad ya yi tunanin kafa kwamitin sa ido da tantance ayyuka. A watan Afrilun shekarar 2020, gwamna Bala Muhammad ya kafa kwamitin BSPMEC wanda ya kunshi shugaba da wakilan kwamitin guda 9 da kuma sakatare. Ayyukan kwamitin sun hada da saka idanu da tantance aikin gina gidaje guda 2,500 domin tabbatar da aikin an yi shi bisa ƙa'ida da dokokin yin gine-gine. Samar da tsari mai ɗorewa wajen siye da aiwatar da kwangiloli da ayyukan gwamnati. Miƙa rahoto lokaci-lokaci ga mai girma gwamna ta hannun sakataren gwamnatin jiha. Domin tabbatar da cewa kwamitin ya cika aikinsa, gwamna Bala Muhammad ya naɗa wani gogaggen masani, Architect Baba Muhammad Daɗi FNIA, domin ya zama shugaban kwamitin. Zan kira ta a takaice na tantance ayyuka da gwamnati ta bayar a gina ko kuma tana yi da kanta. Tantancewa na yadda za a yi aikin ya zama ya yi nagarta da kuma kudin da za a yi aikin. Domin gwamnati da bakinsa ya ce wannan kwamiti ne idonsa akan kowane aiki da ake yi. Aikin hanya ne, ba da ruwan sha ne, ginin gidaje ne, asibitoci ne, da dai irin waɗannan ayyuka wanda sai an yi gini. To akan haka namu dubawa ne kawai mu ga yadda ake aikin. In muka ga da rashin nagarta a wuri mu faɗa masu aikin ta hannun su ma'aikatan da suka ba su aikin. Tunda mu ba mu cikin takardun da aka sa hannu na ba da aiki. Tunda wanda ya ba da aikin sashen gwamnati ne, sai mu samu ma'aikatansu da suke duba aikin mu ce a wannan aikin akwai gyara a gyara. To irin wannan muka rubuta report ma gwamnati cewa ga abin da ake a wannan aiki ko wani aiki. Sai gashi kuma aka zo a ƙara aikin har ya zama mu ne za a sa mu ba da yadda za a yi aikin gwamnati ta ba da contract. An ɗora mu akan wannan mataka sama da abin da aka kafa kwamitin. So muna ganin kamar yarda ne, an yarda da abin da muke yi. Na san wani zai yi mamakin irin yadda gwamna Bala Muhammad ya aiwatar da waɗannan ayyukan na raya ƙasa ta ƙarƙashin saka kwamitin saka ido da tantance ayyukan gwamnati a shekaru 3 da suka gabata. Amsar wannan tambaya da ma sauran wasu tambayoyi na ƙunshe a cikin wannan shiri na talabijin. Gina hanyoyi. Ƙwazon da gwamna Bala Muhammad yake da shi ta ɓangaren samar da hanyoyi abin tunƙaho ne a tarihin jihar Bauchi. Musamman ta ɓangaren ƙarko da ingancin ayyukan. A karon farko gwamnan ya ba da kwangilar gina hanyar Saɗe zuwa Akuyam, wacce ta haɗa Darazo da ƙaramar hukumar Dambam, da kuma hanyar Yalwan Duguri zuwa Burga.
mai tazarar kilomita 58, wacce ta haɗa Birim, Kundak da Kumbala, sai Yalwan Duguri, Badaran Dutse da Burga, waɗanda dukkaninsu suna ƙananan hukumomin Alƙaleri da Tafawa Ɓalewa. Wannan wasu ne daga cikin ayyukan samar da hanyoyi da gwamnatocin baya suka yi watsi da su sama da shekaru 40 da suka gabata, amma a lokaci guda gwamna Bala Muhammad ya samar da su. Gwamna Bala Muhammad ya ba da kwangilar gina hanyoyin, kuma a yanzu haka aiki yana ci gaba da tafiya sannu a hankali a waɗannan hanyoyin domin amfanin al'ummar yankunan. A ƙoƙarinsa na samar da hanyoyi a yankunan karkara a faɗin jihar, Gwamna Bala Muhammad ya ƙara ingantawa tare da faɗaɗa hanyoyi a manyan garuruwan jihar. A Bauchi babban birnin jihar an gina sabbin tituna guda 2 na bayan gari, a ƙoƙarin da ake na magance cunkoson ababen hawa a tsakiyar birnin Bauchin Yakubu. Titunan bayan gari da aka samar sun hada da na Ibrahim Bako zuwa Tirwun, wadda ta haɗe hanyar Gombe da titin Maiduguri, da kuma hanyar Sabon Ƙaura zuwa Miri, wadda ta haɗa titin Das da titin Jos. Waɗannan hanyoyi ne guda 3 irinsu na farko a jihar Bauchi. Baya ga sabbin titunan bayan gari guda 2 da ke cikin birnin Bauchi, an kuma sabunta hanyar zuwa kasuwar Mudi Lawal mai tsawon kilomita 2, wadda ta ratsa ta hanyar Bakin Kura zuwa Malam Goje. Ita ma a babban birnin jihar na Bauchi, da kuma titin Gwangwangwan zuwa Bakaro. Ta ƙarasa ƙofar Dumi mai tsawon kilomita 3. Haka kuma gwamna Bala Muhammad ya samar da titi mai tsawon kilomita 1.7 daga rukunin gidajen Tambari zuwa Sabon Ƙaura. Azare ita ce birni na 2 mafi girma a jihar, wadda ita ma ba a barta a baya ba ta ɓangaren samun ayyukan ƙawata birane da gwamnatin jihar ke yi. Tuni aka kammala wasu tituna a cikin birnin domin biyan bukatun mazauna birnin na Azare. Babu shakka jihar Bauchi a yau hatta titunan gwamnatin tarayya da suka samu matsala suna samun kulawar gwamnatin jihar. Misali titin Bauchi zuwa Kano, an tagwaita shi daga makarantar kimiyya ta Giwa har zuwa filin jirgin sama na Abubakar Tafawa Ɓalewa. Kazalika ita ma hanyar Sabon Ƙaura zuwa Miri, wadda a baya ta zama kamar wani tarkon mutuwa, a yanzu an gyara ta. Sanin kowa ne irin gagarumin ci gaban da gwamna Bala Muhammad ya kawo a fannin gina tituna yana da yawan da ba za a iya ambata shi a cikin wannan shiri ba, domin ana yawan bayar da kwangiloli da dama domin ganin an biya talakawa bukatunsu. A ƙarƙashin kulawar kwamitin sanya ido da tantance ayyukan na jihar Bauchi BSPMEC, an samu nasarar alkinta ɗaruruwan miliyoyin naira da za a biya ƙwararru a matsayin aikin da suka gudanar na sanya ido da ba da shawara. Mai girma gwamna ya kafa wani kwamiti na musamman, shi ma da ofis ina da wannan kwamiti mun yi gamayya muna gudanar da wannan aiki, muna tabbatar da cewa duk inda gwamnati ta sa naira 1 domin al'ummar jihar nan, to an samu kwatankwacin aiki na wannan naira 1 domin moruwar al'ummar jihar Bauchi. Daga cikin abubuwa da nasarori da wannan gwamnati ta samu a ƙarƙashin mulkin sanata Bala Muhammad, idan muka ɗauki ɓangaren gina hanyoyi, a yau muna gina hanyoyi a faɗin jihar Bauchi, ƙananan hukumomi 20, wanda tsawonsu idan an miƙe su ya kai kilomita 521. A ɓangaren gina hanyoyi, wannan gwamnati a yanzu haka muna gina hanyoyi a faɗin jihar Bauchi a ƙananan hukumomi 20, wanda tsawonsu ya kai kilomita 521. Wannan hanyoyi kilomita 521 mun yi su a cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi guda 20 da muke da su. Bayan mun haɗa kowace ƙaramar hukuma da babban birnin jiha, sannan mun haɗa ƙananan hukumomin nan da kowanne, daga kowace ƙaramar hukuma yanzu kwalta za ka haure ras ka tafi wata ƙaramar hukumar. Wata babbar nasara da gwamna Bala Muhammad ya samu ita ce fannin samar da ruwan sha. A farkon gwamnatinsa yanayin samar da ruwan sha a jihar bai wadatar ba.
saboda tsananin ƙarancin ruwan sha wasu al'ummomi musamman a yankunan karkara da suka dogara da wasu hanyoyin samun ruwan sha domin bukatunsu na yau da kullum. A bayyane yake wannan yana da haɗari ga lafiyar ɗan adam. Hatta a Bauchi babban birnin jihar, babu wani bambanci da ake da shi akan matsalar samar da ruwan sha. Madatsar ruwa ta Gubi wadda ke samar da ruwa ga babban birnin jihar ta fuskanci matsaloli da dama. Daga cikin matsalolin sun haɗa da lalacewar kayayyaki, rashin isassun kuɗaɗe da kuma rashin wutar lantarki. A sakamakon hakan, madatsar ruwa ta Gubi tana samar da ruwa ne ba kamar yadda ake bukata ba a babban birnin jihar da kewayensa ba, wanda hakan kuma koma baya ne ga faɗaɗar birnin da ake samu da kuma yawan al'ummar da suke ƙara ƙaruwa. Tun bayan da gwamna Bala Muhammad ya karɓi ragamar mulki, ya mai da hankali kan magance matsalar samar da ruwan sha a jihar. Domin magance matsalar karancin ruwan shan ne a babban birnin jihar aka bayar da kwangilar gyarawa tare da faɗaɗa madatsar ruwa ta Gubi akan kuɗi dalar Amurka miliyan 71.5. Katafaren aikin samar da ruwan shan ya haɗa da canza bututun ruwa mai tsawon kilomita 50 wanda yake a tsohon garin Bauchi, da shimfiɗa ƙarin kilomita 100 na sabbin bututun domin faɗaɗa samar da ruwan sha a sabbin yankuna a cikin babban birnin jihar da kewayensa, da kuma yin gyare-gyare a ma'ajiyoyin ruwan da ake da su, da kuma gina sababbi a wasu guraren. An gudanar da aikin ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da gwamnatin jiha. Bankin Duniya ya bayar da dalar Amurka miliyan 65, yayin da gwamnatin jihar Bauchi ta bayar da tallafin dalar Amurka miliyan 6.5. Ayyukan sun haɗa da gyarawa da kuma faɗaɗa cibiyar samar da ruwa, da sauya manyan bututun ruwa zuwa Warinja da Buzaye. A yanzu haka madatsar ruwan tana samar da ruwan da ya kai lita miliyan 77 a cikin garin Bauchi a kulli yaumin. Kafin zuwan ita wannan gwamnati, a sha'anin samar da ruwa a jihar Bauchi, musamman ma a babban birnin jihar Bauchi wato Bauchi, akwai matsaloli da yawa. Amma zuwan wannan gwamnati mun samu ƙwarin gwiwa. Mai girma gwamna ya ƙaddamar da wannan ayyuka na World Bank da aka gabatar a ranar 19 ga watan 7, 2019, kuma wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa da kuma azama wajen ganin an gudanar da wannan abubuwa cikin ƙaramin lokaci, duk da ƙalubale da muka samu nan da can. Ba a manta ba lokacin ake fama da wannan lalurar COVID a duk duniya. To alhamdulillahi ayyuka sun kankama, kuma yadda ake samar da ruwa a garin Bauchi ya inganta kwarai da gaske. Mun samu mun gina wani babban tukunya na ruwa ko kuma randa akan dutsen Buzaye wanda ke dauke da lita miliyan 7 ko cubic mita 7,000. To wannan ya ba mu dama muna samar da ruwa a gefen yamma maso kudu na garin Bauchi. Sannan kuma muna da tankunan mu manya guda 2 wanda suke dauke da lita miliyan 22 wanda suke kan dutsen Warinje. Shi kuma shi ke ba da ƙwaryar gari da kuma gabashin gari da kuma kudancin gari. Shi ma an inganta shi saboda da ya dau lalacewa, ya dau rubzawa, kuma aka gyara shi. To waɗannan su ne abubuwan da mutane suke gani a fili. Amma abin da aka yi a garin Bauchi ya kunshi gyara ita madatsan ruwan kanta, saboda a tabbatar da cewa ba za ta rushe ba, za ta ci gaba da riƙe wannan ruwa da aka tara. Daga nan kuma an faɗaɗa ita matatan ruwa. Akwai wasu tukwane guda 2 da aka ƙara akan guda 3 da ake da shi, yanzu muna da guda 5 kenan, muna kiransu clarifiers. Sannan kuma akwai filtoti wanda aka ƙara guda 4 akan guda 6, yanzu muna da guda 10. Waɗannan sun ba da dama ana samar da ruwa ƙwarai da gaske yadda ya kamata a garin Bauchi da kewaye, a bisa waɗannan sunaye da muka kirga: hanyar Kano, hanyar Maiduguri, hanyar Gombe, hanyar Das da kuma hanyar Jos. Ko ina da ina ana samun ruwan nan gwargwadon hali. Ɗaya daga cikin alƙawuran da gwamna Bala Muhammad ya yi a yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2019 shine samar da tsarin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi domin cike giɓin ƙarancin gidaje da ake fama da shi a jihar. Hawan sakaragar mulki ke da wuya. Ɗaya daga cikin manyan ayyuka na farko da gwamna Bala Muhammad ya yi a ɓangaren samar da gidaje
shine aiwatar da nasa tsarin na gina gidaje ta hanyar ƙaddamar da gina sabbin gidaje 2,500 a faɗin masarautun jihar Bauchi guda 6. Tabbas ayyukan samar da gidaje sun samar da guraben ayyukan yi da bunƙasa harkokin zamantakewa da tattalin arzikin jihar Bauchi, kuma za su taimaka wa mutane wajen magance matsalar ƙarancin gidaje, musamman a tsakanin ma'aikatan gwamnati a jihar. A yau an kai ga kammala aiki a galibin wuraren da ake yin gine-gine a faɗin jihar, musamman wanda suke kan hanyar Bauchi zuwa Jos, daura da rukunin gidaje na Unity Estate, wanda nan ba da daɗewa ba za a buɗe su. Akwai gidaje da muke ginawa 2,500. Da muka zo munan jihar sai muka kakkasa waɗannan gidaje muka ce to a gina 1,500 a cikin garin Bauchi, sauran 1,000 kuma a kakkasa su. Shine muka kasa gunduma-gunduma, karaga wato emirates da muke da su a cikin jihar Bauchi. Muka gina 50 a Das, muka tafi Azare muke 350, muka je Jama'are muka gina 100, muka je Ninki muka sa 200, to muka zo muka dawo Bauchi shine muka sa 1,500. Wannan an yi ne saboda a kula da ma'aikata, saboda muna da deficit na over 8,000 gidaje a nan jihar Bauchi. To irin waɗannan abubuwa su ne waɗannan gidaje kuma an kammala na mabukata ne. Akwai NLC, akwai NUC, duka hatta APC da take ita ce jam'iyyar da ba ta mulki, mun mata allocation na gida 50 daga cikin waɗannan gidaje. Don haka gwamnatin Kaura gwamnatin da take ɗaukan kowa da kowa ne, tana aiki wuri da wuri, babu zancen ina ne suke PDP ko ina ne suke APC. Ma wannan tsayuwar daka ne na mai girma gwamna. A cikin abubuwan da muka yi, mun gyara liaison office na Abuja, mun mai da shi sabo daga yadda yake da a walakance, ya tsufa, muka mai da shi sabo ya zama abin alfahari, ya zama abin da mutane suke mamaki. Wasu sun je sukan ce an gina sabon liaison office, amma gaskiyar magana ba gina sabo ake ba, gyara ake. Kuma mun gina sabon gidan gwamna wadda da babu shi, wani tsohon wuri ne in ka duba, ko kwamishina ko ni ba zan zanna a wurin ba, amma shi ne aka ɗauka a matsayin gidan gwamna. Muka rushe shi muka gina sabo wanda in ka je wurin za ka ɗauka tamkar kana Ingila ne. That projection, that imagery of being world-class citizens to Bauchi, so all these things in time and history, you will realize the importance of it. A ƙoƙarin da ake na inganta ayyukan ma'aikatan gwamnati ta hanyar samar da ingantaccen mahallin aiki, Gwamna Bala Muhammad ya bayar da kwangilar gyarawa da inganta sakatariyar Abubakar Umar da kuma ɗaukacin sakatariyar ƙananan hukumomi a faɗin ƙananan hukumomin jihar guda 20. Kwamitin sa ido da tantance ayyuka na jihar Bauchi BSPMEC ya kuma sa ido kan waɗannan ayyuka. Hakika wannan shine karo na farko da aka yi wa waɗannan ɓangarori gyaran fuska gaba ɗaya tun lokacin da aka gina su. Hasali ma kafin a gyara waɗannan wurare suna kama da sansanonin 'yan gudun hijira. Gwamnan jihar Bauchi ya zo shi ya ga yanda sun rube shekara da shekaru. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ce ba zai zuba idanu a ga cewar ma'aikata ba su da gurin zama ba su da gurin da za su yi aiki ba. Dukkan sakatariya guda 20 ɗin nan yanzu mun aikinta, mun gina wasu an gina su, inda Boko Haram ma suka kona wata kamar ta Shira, sabon aiki aka yi mata, aka rushe ta, aka saba mata gini. Kuma duka sauran guraren aka yi renovation ɗinsu guda 20 ɗin nan, kowace in ka ganta wata ta fi shekara 40 da gini ba a taɓa yi mata renovation ba, wata ta fi shekara 20 da gini ba a yi mata renovation ba, wata ta fi shekara 50 ma da ginin ta tunda aka samu karamar hukuma. Ya zamanto ainihin suke wannan gurin, amma na yanzu a cikin ikon Allah yau ya zamanto mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi namijin kokari a ƙarƙashin kulawa ta kwamishina na local government. An renovating ɗin dukkaninsu wanda suka lalace ƙasa fiye da ke so kuma an gina, an sake gina su sabbi. Muna godiya kwarai da gaske da irin wannan namijin kokari da mai girma gwamna ya yi, kuma inda ya mai da hankalinsa akan gidajen sarakuna, don muna da ainihin hakimai guda 38 tsoffi, amma na yanzu kusan saura gidaje ba su wuce guda 3 ba wanda za mu kammala su, da akwai kuma sabbi da ya kara a kwanan nan su 4, su ma za mu zo mu bi su a yi musu nasu, don muna so insha Allah kafin wannan tenuwa ta farko ta kare bi iznillah sai mun gama
saboda duk gidajen hakimai inda ya zama to muna yi su befitting wato gidaje na ainihin alfarma da kuma furniture don mai girma gwamna idan ya gama gidan sai ya baka kuɗi wa sarki kuɗi ya ce je shi furniture da kansa inda yake so ya yi ta. Don haka yana so faɗa maka gidajen hakimanmu a jihar Bauchi za ka iya kwatanta da gidajen sarakunan yanka a wasu jihohi, don duk gidan da ka tafi sai ka san cewar ka zo ka gida, domin ba da wasa yake yi ba da ha'inci ake aikin ba. Mai girma gwamna Allah ya saka masa da alkhairi. Gwamna Bala Muhammad ya kuma amince da gina sansanin alhazai domin zama sansanin jigilar maniyyata domin sauƙaƙa wahalhalun da alhazai ke fuskanta kafin a kai su ƙasa mai tsarki. An sanya wa sansanin sunan mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar CFR, wanda kuma shi da kansa ne ya ƙaddamar da sansanin a wani gagarumin biki da aka yi. Daga cikin tsare-tsare daban-daban da gwamna Bala Muhammad ya yi tun hawansa karagar mulki, ko shakka babu mutumin yana da kyakkyawar manufa ta samar da ci gaba a jihar Bauchi. A cikin shekaru 3 da ya yi akan karagar mulki, ya bullo da ayyukan raya ƙasa da dama waɗanda dukansu sun samu karɓuwa a wajen jama'a. Lallai gwamnatinsa ta baiwa mutane damarmaki, wanda hakan ta sa ingantattun manufofinsa suka yi gagarumin tasiri a rayuwar al'ummar jihar Bauchi cikin ƙanƙanin lokaci. A salon shugabancinsa abin misali, gwamna Bala Muhammad ya samar da abubuwan ban mamaki a tsarinsa na sauya alƙiblar ci gaban jihar Bauchi, kuma yanzu babu abin da za a ce sai son barka ta yadda aka fara aiwatar da waɗannan ayyuka. Babu shakka, akwai buƙatar a sake ba da dama domin ɗorawa daga nasarorin da aka samu.